Jarumar masana'antar Kannywood Amal Umar ta bayyana dalilin da ya sa 'yan sanda a jihar Kano ke ƙoƙarin cin mutuncinta. Masu kallonmu da sauraronmu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin wannan dalili kamar yadda jarumar ta zayyana. Kafin kawo muku wannan dalili don ji daga jaruma Amal Umar, idan wannan shine karonku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hasken Afirka, ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora. Kamar da yadda jarumar ta bayyana a shafinta na Instagram cewa, kun taɓa jin inda mutum ya bada cin hanci bayan kotu ta yanke masa hukunci? Jaruma Amal Umar ta ce, to jama'a, ga dalilin karan tsanar da jami'an 'yan sanda suka ɗora min na ci nasara akan kes ɗin da muka yi, inda kotu ta umarci jami'an 'yan sandan da su fito su bani haƙuri tare da biya na taron naira miliyan 1 na ɓata min suna. To, daga nan ne su ma suka ɗana min tarko na ganin cewar su ma sai sun wulaƙanta ni. To jama'a, ku ba wa kanku amsa, wannan shine dalilin cewar Amal Umar kamar yadda ta rubuta a shafinta na Instagram. Daga ƙarshe jarumar ta mika godiyarta ga masoya da suke ta mata addu'o'i, ta kuma ƙara da cewa sai wanda Allah yake so yake jarraba da ƙaddara. Kada dai ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka dora. Muna godiya da ci gaba da kuke yi da tashar mu ta Hasken Afirka.